Da yake gabatar da jawabinsa a safiyar wannan rana ta Laraba yayin da ake ci gaba da gudanar da bukukuwan cikar Najeriya 65 da samun yanci, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa kawo ƙarshen tallafin man fetur da hanyoyi masu yawa na musayar kuɗi ya zama tilas domin dawo da Najeriya kan hanyar ci gaba mai ɗorewa. Ya ce tsare-tsaren da aka daina sun fi amfanar kaɗan daga ciki, yayin da mafi yawan al'umma suke ci gaba da fama da wahala ba tare da amfana ba. A jawabinsa na bikin cikar shekaru 65 da samun yanci, Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta karkatar da albarkatun ƙasa zuwa muhimman fannoni irin su ilimi, kiwon lafiya, tsaro, noma da ababen more rayuwa kamar hanyoyi, lantarki, sadarwa da shirye-shiryen tallafi ga jama'a. Ya ce hakan ya baiwa gwamnati daga matakin tarayya har zuwa ƙananan hukumomi damar samun ƙarin kuɗaɗe domin kula da buƙatun talakawa. Shugaban ya jaddada cewa sadaukarwar da ake nema daga 'yan ƙasa da manufar samar da dogon lokaci na alheri tare da gina ƙasa mai inganci da adalci ga kowa. Ya kuma tunatar da cewa tun bayan rantsar da shi a watan Mayun shekara ta 2023 ya sanar da cewa ba a ƙara ɓarnatar da kuɗi domin tallafin man fetur a kasafin kuɗin ƙasa daga watan Yuni na shekarar nan ba. Shin matakin dakatar da tallafin man fetur da Tinubu ya ɗauka zai kawo ci gaba mai ɗorewa ga Najeriya ko kuwa ƙarin wahala ga talakawa ne? Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.